honorable Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne Usman Alhassan Nuran, kuma legal advisor na kasuwar Gando da Basa Manchester kuma sarkin yakin honorable I will call video now. Video ne ba. Muhimmanci da buɗe wannan masallaci da aka yi. Injiniya da Rabi Musa Kwankwaso dama ya saba ayyuka a wayo ya fara. Duk ranar da zai gwada nisa na shekara da za yi. Allah ya taimaki ciyama. Yi wasu abubuwa da kai da nuna mai alama in kasi. Murna da abubuwa da aka yi. Bayan haka mutane musan wasu abubuwa da sun taɓa tun baya zangon mulkinsa na farko. Ana mantawa akwai wani masallaci da ya je ya tafi hanyarsa ta Kaduna a Zaria a ƙaramar hukumar sabon garin Zaria wani gari Zaria. Ya je same su wani masallaci na ƙasa sai suke tsaya a nan yayi sallah kuma sai suke roƙon su dan Allah ya za ya taimaka a yi musu wannan masallaci a zamanin tarihi. Ana mantawa a wannan lokacin an yi masallacin ma ya fi wannan girma, an ƙawata shi kuma aka buɗe aka yi musu sakatar jariya tun a wancan lokacin. Saboda haka akwai ayyuka na alkhairi da injiniya da Rabi Musa Kwankwaso yake yi wadda wasu sun sani wasu ba su sani ba. Amma mun Allah ya sani muna bibiyar ni fatan alkhairi kawai dukkan wasu abubuwa na alkhairi da ake muna bibiyarsa. Domin haka wannan abu ba wai shine na farko kuma shine na farko. Saboda haka muna yi masa fatan alkhairi muna masa fatan alkhairi da wannan abubuwa da yake na alkhairi kuma Allah ya cika mu ji daɗi. Allah ya masa rahama da dukkanin jama'a musulmi baki ɗaya. Sunana Usman Alhassan Nuran. Insha Allah.